الظلم هو وضع الشيء في غير موضعه anga gurin yace wa zulmu shi fa zalunci da an tsarkake shi daga Allah Allah baya zalunci kuma bai so ai zalunci sai yace shi zaluncin nan shine wada ushayin fi gairi maudihi mutun ya dauko abu ya dora a inda bai kamata ba ba gurin sa ba a sa shi a gurin fallahu la yad'u al'azab fi man yastahiqu an-na'im Allah ba zai sanya azaba ga wanda ya cancanci ni'ima ba idan abinda mutun ya aikata ni'ima ya cancanci Allah ya mai to Allah ba zai mai azaba mai makon ni'imar ba mu mutane da yawa san zuciya kan iya sa mutun yayi abinda ya kamata a mai sakamako mai kyau amma a ga dama sai a jirkita mai abu wani ya taba gaya min tsintar waya yayi ya tsinci waya tsakaninsa da Allah ya tsince ta sai ya tunanin mai wayan nan ya kamata ya bashi wayarsa sai aka kira shi da aka kira shi sai ya dauka wayan nan fa yace eh tsakai da Allah na tsince ta yace eh ni ma yau wane to ina za mu hadu sai yace mu hadu a gon ma'azu lokacin da ya to a gon ma'azu yace sadu daidai primary to kafin sai wasu ga ringa mai wane karka yadda ka fito fili ka jira ka ga da waye zo saboda mutane baka san irin abin da suke ba yana zuwa ku sai labe a wani shago ana kiran wayar sai ya dauki wayar sai yake cewa kana ina yace eh gani nan ina nan wajen primary kana ina kai sai yace eh gani nan nazo kawai sai ya ga ba shi kadai bane da waɗansu da jami'an tsaro yake sai yace ah to abin da ma ba gaskiya bane na ga ma tsakanin Allah ka cutar da ni da ya kashe wayar shikenan sai ya jefar da wayar kaga yayi daidai to da yawa za ka ga wani tsintuwa za a yi tsintar abin da ya tsinta haka ne amma gudun a mai dan sakamako ko isani za a mai sai a nemi a nuna akwai abubuwan ma da babu a ciki an gane to Allah baya irin wannan abu shi duk abin da yake haka yake haka Allah zai ajiye shi amma mu san zuciya yana sa mu abubuwa da yawa Allah ya sauke yace wala yad'un na'imu fi man yastahiqu al'azab kuma bai sanya ni'ima ga wanda ya cancanci a azabtar da shi bal yad'un na'imu fi man yastahiqu yakan sanya ni'ima ga wanda ya cancanci a nemtar da shi wa yad'u al'azab fi man yastahiqu kuma yakan sanya azaba ga wanda ya cancanci a azabtar da shi yayi abin da za a mai azaba sai a mai abin da za a azaba yayi abin da za a mai ni'ima sai a mai ni'ima haza huwa al'adalu wannan shine adalci amma la akasu fa huwa zulmu amma akasin yin haka to shine tsantsan zalunci law azaba ahal al imani da za azabtar da abuta imani wa ukrima ahal al kufri kuma a mutunta kafirai yakunu haza huwa zulmu da wannan ya zama tsantsan zalunci wallahu munazzihin an zalika Allah yana tsarkakuwa da ya zamanto an siffanta shi ya koya siffantu da siffata zalunci wala yumkinu an yu'azziba ahlal iman bai yuwa Allah ya azabtar da ma'abuta imani wa an yukrima ahlal kufri ko kuma ya mutunta ya darata ma kafirai wa ayyadakulul kuffar aljanna bai yuwa Allah ya shigar da kafirai gidan aljanna wa an yudkulul mu'minina annar ya shigar da mu'minai wuta haza la yaliqu billahi subhanahu wa ta'ala wannan bai cancanta bai kamata a jingina shi da Allah mai tsarki da daukaka Allah yana mai da kowane irin abu yana bashi sa a matsayinsa qauluhu wallahu lahul khalqu wal amru Allah ke da halitta da kuma al amru shine umarni wal khalqu khalquhu dukkanin halitta halittar Allah ce wad daru daruhu duk wani gida gidan Allah ne qala Allah ta'ala Allah madaukake ke cewa ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin saurara lahul khalqu wal amru Allah ke da halitta shike da umarni tabarakallah albarkoki tabbata ga Allah rabbul alamin mahalicin talikai araf ayata 54 ala lahul khalqu da aka ce ala lahul khalqu wa huwa al ijadul ashiya Allah ke samar da abubuwa min adamin daga rashi tun fil azal babu
amma sai Allah ya zo ya samar da su, to shine mai samarwar. Fa kullul makhluqati khalaqaha Allahu jalla wa ala, dukkan abin da ka gani na halitta Allah ne ya halicce su. Kowane irin abu ka gani haka Allah ya halitta shi. La ahadan yakhliqu ma Allahi, ba wanda suke ta halitta tare da Allah, ballantana kuma yayi halitta irin ta Allah, ba wanda Allah ya tarayya da shi wajen halittar, ba wanda kuma yake irin halittar da Allah yake yi, shi kadai ne bai da mataimaka a wajen halittar sa. Kala ta'ala madaukake ce, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin kowane irin abu. Zumar aya ta 62. Wa kala ta'ala madaukake yace, am khalaqu lillahi shuraka, am ja'alu lillahi shuraka khalaquka kalqihi fatashabaha alkhalqu alayhim qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa alwahid alqahhar. Am ja'alu lillahi shuraka, koko wa'annan da suka sanya ma Allah abokanan tarayyar, khalaquka kalqihi, su ma abokanan tarayyar suna iya yin halitta irin halittar Allah. Idan mutum ya ce zai yi botorami, a ce ai Bature yayo botorami, yayo motar da babu direba a ciki, yayo jirgin da babu direba a ciki, kuma tana tafiya, tana motsi, tana komai. An gane? Ba haka ake kallo ba? Wannan ai ba halitta bace, don babu jini a jikin abin da aka yi halittar. Ko botoramin da aka yi, an yi robot din amma ba jini jikin shi. Ba jijiyoyi, iyaka wayoyi. An gane ko? To shi ko Allah kafin a yau mutum din waye samar da irin yadda za a iya ga siffa na mutum, ga siffa na doki, ga siffar giwa, ga siffar zaki, ga ta mutum, ga ta akuya, ga ta rago, ga ta tinkiya, waye samar da irin wa'annan? Shine Allah. Kuma asalin kirkiro tunanin a kirkiro yin abin, waye tana waye wannan kirkiran? Shine Allah. Haka sama da ƙasa, ba wanda tunaninsa ya taba zuwa ya san wani abu sama ko wata aba ƙasa, sai Allah shine ya samar da shi. Shine yace fatir samawati, shine wanda ya initiating din sama da ƙasa, ba wanda ya taba tunanin irin haka sai shi Allah da yayi. To mutanen kansa ma in kai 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 kanka ya akai aka yoka, an yi shawara da kai ko da babanka ko da mama, da yawa za ka ga ba ma wanda zai san ba me za a samu, cikin ma da aka samu ba a san yadda ake ciki ba, sai da Allah ya so ya fitar da shi. Saboda haka Allah yake da sammai da ƙasai da iko. Fatashabahal khalqu alaihim, sai halittar take musu tashabihi, take irin kama da wadda Allah yayi, har suke ganin ɗaya ne da na Allah. Qulillahu khaliqu kulli shay'in, ka ce musu Allah shi ne mahalicin komai, wa huwa alwahid alqahhar, shi ne makadaici marin jayi. Ra'at aya ta 16. Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka kalqihi fatashabahal khalqu alaihim, koko sun sanya ma Allah shuraka abokanan tarayya, khalaqu sai su ma suka yi halitta, ka kalqihi kamar halittar Allah, fatashabahal khalqu alaihim, sai halittar da aka yi da ta Allah da tasu sai ta rikita su, suka kasa gane ina na Allah ina nasu. Bi haisu an khalaqal abda, lalle bawa wai ya halitta, yashtabihu bi khalqillahi, sai ta kama da halittar Allah. Haza la yumkin, wannan bai taba yuwa. Wa huwa mustahilun, kuma abin da ba zai taba kasancewa bane. Qulillahu khaliqu kulli shay'in, ka ce musu Allah ne mahalicin komai, wa huwa alwahid alqahhar, kuma shine makadaici marin jayi. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi, Allah zai kare musu wani tambayar ta gaba ta daban, ya ce musu ara'aytum ma tad'una min dunillahi, shin kuna ganin abin nan da kuke kira koma bayan Allah kuke bauta ma, kuke rikansu abin bauta? Khalaqu ka kalqihi, wai sun yi halitta irin halittar Allah ne? Fatashabahal khalqu alaihim, sai halittar ta yi kamancece ne a wurinsu? Babu. Yace ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni, aruni na tsallake aya ko? Yace ara'aytum, ku ban labari, ma tad'una min dunillahi, abin da kuke kira koma bayan Allah, aruni ma za khalaqu, ku nuna min me suka halitta min al-ard, daga cikin ƙasa me suka yi a cikin ƙasa, wanne bangare suka samu, kowace irin halitta, kowane ƙwaro, kowane abu suka samar da irin nasu ne? Aqab aya ta 4. Fal amru, malam yace umarni, lahu subhanahu, yana ga Allah matsarkaki. Wal amru, shi ko umarni, huwa at-tashri'u wal wahyi al-munazzil, shine shari'a
a ce a yi kaza a bar kaza bisa wahayi wanda Allah ya saukar ku yi kaza ku bar kaza fal khaliqu mahalici huwa allazi ya'muru wa yanha shine wanda yake umarni yake hani wa yashra'u li ibadihi kuma yake shar'anta wa bayinsa ma yaslahuhum wa yanhahum abinda yake zama daidai gare su ko kuma hane su akan su amma yadurruhum akan abin da yake cutar da su walaysa li ahadin babu wani mutum dama a gurin sa an ya'muru aw yanha yayi umarni ko yayi hani aw yujiba ibadatan ko ya wajabtar da wata ibada aw yanha an shay'in ko ya hana wani abu min gairi dalilin in ba da wata hujja da Allah ya aiko manzo yace wannan abin a bar shi ko a yi shi ba amlahum shuraka ko suna da wayansu amlahum shuraka ko suna da abokanan tarayya shara'u lahum min ad-din wanda suka shar'anta musu abin da za su aiwatar na addini ma lam ya'zim bihi Allah abin da Allah bai bada izini akai ba babu shura aya 21 fal amru lillahi subhanahu wa ta'ala umarni na ga Allah al amru al kauni al qadari al amari na halitta kuma na kadartawa wal amru shar'i da kuma al amari na shari'a ya amuru wa yanha subhanahu wa ta'ala Allah yake umarni Allah yake hani tsarki ya tabbata a gare shi la ilaha illa huwa babu wani abu bauta sai shi lahul khalqu wal amru shike da halitta shike da umarnin araf ayat 45 dai wa farraqa bainal khalqi wal amri sai Allah ya bambanta tsakanin halitta da umarni fadalla ala anna al amru ghayru makhluqin wannan ya tabbatar mana cewa shi umarnin ba halitta akai ba halittarsa akai ba wa fi hadha raddun dangane da wannan akwai raddi alal jahmiya akan kungiyar jahmiyawa allazina yaquluna wanda suke cewa innal qur'ana makhluqun qur'ani halittacce ne ba maganar Allah bace a gurin jahmiyawa wa inna kalamullahi makhluqun wai dukkan maganganun Allah halittattu ne farraqa bainal khalqi wal amru sai Allah ya bambanta tsakanin halitta da umarni yace lahul khalqu wal amru kaga khalqu daban amru daban an gane ko al amru huwa min al kalami shi al umarni daga zance yake fitowa wata shari'i da kuma shar'antawa wallahu farraqa bainal khalqi wal amru sai Allah ya bambanta tsakanin halitta da umarni fadalla wannan sai ya nuni ala annal kalamullahi gairu makhluqin lalle zancen Allah ba halittacce bane yana yi ne a lokacin da yake so yayi kuma yana bada umarni akan abin da yake so ya bada kuma yana hani akan abin da yake hani shi yasa cikin Qur'ani da yawa wasu wuraren sai kaji Allah ya tambaye ni ga manzon Allah wa yasalunaka anil kamri wal maisar wa yasalunaka anil kaza alal ahilla wa yasalunaka haka zaka ji an tambaye manzon Allah sai Allah ya ce mai kul kaza kaga nan maganar ce Allah yake idan halittatta ce maganar za a yi tambaya yanzu kuma a bada amsar akan ta kaga ba ta zama haka ba Allah ka samu dace yace waddaru darahu gidajen kuma gidajen sa ne jalla wa ala wadduwaru salasa gidajen guda uku ne gida uku ne ake da shi gidan farko darud duniya gidan duniya shi muke ciki yanzu wannan gida ne da kowa yana ciki kuma kowa sai ya bar wannan gidan kowa sai ya bar gidan nan dole ne matukar zaka zo duniyar to sai ka zo wannan gidan wani ya zo ya awa daya wani ya zo ya sakan wani ya zo ya kwanaki wani ya watanni wani ya shekaru wani ma har ya ji shekarun sun kai har an manta da shi ana tunanin ya mutu kwadam sai wani ya je sai same shi a cikin daki ya zaune yana nan ashe ya gama yawo a cikin garin a cikin duniyar amma kwanakin fa basu kare ba yana cikin gida a zaune to sai an yi wannan gidan kuma na Allah ne wannan gida waddarul barzakh idan an bar wannan gida inda za a je a jira sunan wurin barzakh kuma shi ma na Allah ne kuma kowanne dole tilas sai ya je wannan wuri sannan na karshe darul qarar wahiya darul akira shine gidan dawwama wannan nan ake dawwama daga wannan gidan an kai karshe nan ne bus stop duk wanda ya je ya kai makarkara kenan ba inda za a bari daga nan shine darul akira gidan karshe kullu halillahi subhanahu wa ta'ala dukkan su na Allah ne mai tsarki da daukaka qauluhu la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun ba a tambayar Allah me yasa yayi kaza
amma shi Allah zai tambaye bayi me yasa kuka yi kaza kowane sai an tambaye mu Allah zai tambaye manzanni zai tambaye wa inda aka aika musu zai tambaye al'ummomi mu ma za a tambaye mu ya muka yi duk mu ba Allah labarin abinda annabawan baya suka yi don manzo Allah ya ba mu labari sai an yi irin wannan la yas'alu amma yaf'alu ba a tambayar Allah abinda yayi li anna af'alihi laysa fiha naqasun duk abinda Allah ya ba ta waya a ciki wa laysa fiha khilalun babu kuskure wa fiha mutaqannita fa hiya mutaqannitatin muhkamatan lokaci ne take da shi kuma a tsare suke an yi su ne a tsari kuma a tsarkake suke wala tafarratu ilaiha naqasun ba yadda za a ka samu wata tawayya aw khalalun ko kuma wata lalacewa ko karkacewa abadan har abada wasu'alu innama yakunu liman indahu naqasun ana tambaya ne inda aka samu tawayya ba abin da ya kamata ba sai a ce dan me ko me yasa nan ake yi fallahu la yas'alu amma yaf'alu Allah ba a tambayar sa abin da ya aiwatar li'anna af'alihi don ayyukan Allah ala tamami wal kamali suna tafiya daidai ne kuma a cike la limudaradil qahrihi ba dan yarin jaya bane wa rububiyatihi ko kuma dan shi ne ke da iko akai kama yaquluhu man yaquluhu kamar yanda wa'in suke fada daga cikin irin masu rutai huwa la yas'alu li'izmatihi subhanahu wa ta'ala wa jalalihi girman Allah ta daukakar sa da buwayar sa yafi karfin a tambaye shi don me kai kaza lakin laysa hadha wahdahu faqat sai dai ba wannan kadai bane dalilin balli la yas'alu aidan li'anna amalihi mutaqannitatun la yatafarraqu ilaiha naqasun la tatarrafu ilaiha naqasun babu wata tawayya dake ta soma ayyukan Allah a ce yayi sama yanzu Allah da ya halitta sama sai ya ce a duba a gani hal taramin futur kaga tayi krakin ta tsage babu kasa fa sai ya ce kasa ga ta nan farashinaha fa ni'mal mahidun Allah ya ce lalle mu ne kwararru ne duk iya wani kwarewa da za a yi to Allah ya kai karshen kwarewar dan haka ya shimfida kasa ga ta nan iyakar tafiyar ka a shimfida take sama kuma ga ta nan a gine take ba inda ta tsage ko ta samu wani karkacewa to haka Allah yake kwararre ne a wajen aikata abin da yake aikatawa dan haka ba buƙatar a tambaye shi akan abin da yake bikilafil makhluqi sabanin abin halitta fa innahu yas'alu an fi'lihi za a tambaye shi dangane da aikin sa li'annahu yataqatta wa yanqusu amalahu yakan yi kuskure kuma yana kan tauye aikin sa da yana sani yadda wani zai zo lokacin da aka zuba rodin da za a zuba a saman nan idan wani zo sai ya tambaya mutun nawa ake sa ran za su hawo gidan saman nan sai a ce ana sa ran kamar mutun 300 za su hawo ko 400 za su hawo saman nan to zai ce a matsayin sa na engineer wannan rodin da aka sa yayi kadan dan ana iya samun an yi dan mutun 300 ko 400 me yiwa za a samu lokacin da mutun 500 ko 600 za su iya hawa idan kuma za su gaba da hawa zai iya samun matsala in kuma aka yi shekara kaza ana hawan su za a samu matsala to yau ga saba ba wanda ya san lokacin da aka yi ta amma har yanzu ba ta taba tsagewa ba ga kasa nan a shimfide ba ta samu matsala ba to Allah kenan amma duk wani mutum duk abin da yayi sai ya samu kuskure a ciki kuma zai iya samun naqasu ko yana sani ko bai sani ba wa yakunu alaihi mulahazatun kuma zai zama akwai ababan kulawa da lura za a ce wuri kaza akwai gyara wuri kaza akwai dan kuskure wuri kaza ya kamata a mai kaza shi ko Allah ba a ce mai ya kamata wuri kaza ai kaza ya san abin da yake kuma haka ya tsara shi fa huwa yas'alu li'annahu naqisun min kulli wujuhin shi mutun sai an tambaye shi domin ya gajiya ta kowane bangare illa man kammalahu Allahu wa anahu sai wanda Allah ya mai da shi kamili kuma Allah ya taimake shi wa saddadahu kuma Allah ya miƙar da shi ya datar da shi wali hadha qala dan haka Allah yake cewa wa hum yus'alun su bayi gaba daya sai an tambaye su hadha min al-farq bayna al-khaliqi wal makhluq wannan na daga cikin bambanci tsakanin mahalicci da ababan da aka halitta annallaha la yas'alu shi Allah ba a tambayar sa wal makhluq yus'al dukkan abin halitta sai an tambaye su qawluhu wala yuqalu lima wa kaifa ba a cewa Allah don me ko yaya wala yadkulu ahadun bainallahi wa bain khalqihi kuma wani bai iya shiga tsakanin Allah da bawansa ko halittarsa
Allah ba a shiga tsakaninsa da bawa. Wala ya ataridu alallahi ba a bujiro ma Allah fa yuqalu a ce limaza kalaqallahu kaza, wai dan me yasa Allah yayi abu kaza. Ko dai na cutar da kai, ko dan kana ganin yanayin da yayi shi, ko dan wani abu, to ba a tambayar Allah haka, a ce me yasa Allah yayi kaza. Wama kayfiyatul khalqillahi li hadhal ashiya'i, kuma kace wai taqaqa Allah ma yayi wa'annan abubuwan, ba a yi. Kawai ka yadda ka mika wuya da abin da Allah yayi. Haza la yajuz, wannan bai halatta ba fi haqqillahi ta'ala, a cikin haƙin Allah madaukaki. Bal alaina taslim wal inqiyad, mu yadda ka mika wuya ga abin da Allah yayi. Wal i'tiqadu anna af'alallahi kamilatun, kuma mu kudurta cewa dukkanin ayyukan Allah kamalallu ne, sun yi daidai. La tatarrafu ilaiha naqasun wala kilalun, babu wata tawaya ko kuma wani karkacewa ko rashin daidai da yake fado mu ayyukan Allah. Wa in kifat alaina ba'dul hukumi, ko wa in kufiyat alaina ba'dul hukumi, ko da wa'ansu hukuncin sun shige mana duhu ba mu san dalili ba. An gane ko? Karka nemi sanin dalilin da yasa Allah ya ce ai kaza, ko abar kaza, ko ya kawo kaza. Ko ka san dalilin, ko baka san dalili ba, ba abin da ya dame ka. Fala tas'alu anha, karka nemi sai kai bincike ka gano me dalili. Bal naslimu, mu mika wuya. In adrakana al-hikima, in mun gano hikimar da ta sa aka yi, wal illa, ko kuma dalili. Fa biha wa ni'mat, to ma dalla, sai mu gode ma Allah. Wa in lam nadrikuha, in ba mu gane ba, fa innana nusallim, sai mu mika wuya mu yadda kawai. Wala na'taridu ala Allah, ba za mu bujiro ma Allah da neman tuhuma ba. Aw natawaqqafu ala al-amali, ko mu daina aiki hatta na'rifa hukmun Allah aw illa, ko sai mun san hikima ta Allah, ko sai mun san illar da yasa, dalilin da yasa aka yi. Karmi wannan abin da ke kanmu, mika wuya da yadda da cewar kuma ka san abin, tunda Allah ne ya ce ayi, to ba abin da dame ka. Abin da Allah ya ce ka yi ba zai zama cuta ce ko illa gare ka ba, sai ma dai ya zama amfani gare ka. Tunda duk abin da zai ce ka yi, sai ya gaya ma in ka yi shi ma ga irin ninkin da zai baka na lada, ga irin sakamakon da zai baka a kai. In kuma ya ce kada ka yi, sai ya gaya ma ga irin uqubar da zai yi in kai wannan abin. Kuma da za ka yi kai istighfari, sai ya yafe maka, ya fasa uqubar. Saboda Allah gafurur rahimin ne, Allah ya gafarta mana. Yace wa idza sami'ta ar-rajulu yat'anu 'ala al-asari wala yaqbaluha, in ka ji mutun na suka akan hadisan manzon Allah kuma bai yadda da su ba. Aw yunkiru shay'an min akhbari rasulillahi, ko kuma yana musu akan wasu hadisai na manzon Allah. Fattahimhu 'ala al-islami, ka tuhume shi akan musuluncin sa, da gaske yake ku ko kokari yake, akwai tuhuma akan musuluncin sa. Fa innahu rajulun radi'ul mazhabi wal qawli, mutun ne mai lalatacciyar fahimta, mai lalatacciyar magana. Wala yutu'u 'ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ba a suka ga manzon Allah, ba a suka ga maganar manzon Allah. Wala 'ala ashabihi, ba a suka ga sahabban manzon Allah. Li'anna innama arafna Allah, domin mu mun fa san wane ne Allah. Wa arafna rasulahu, ko mun san manzon Allah. Wa arafna alquran, mun san qur'ani. Wa arafna alkhaira wa sharra, mun san alkhairi da sharri. Wa dunya wal akhirah, mun san duniya da lahira ne. Bil asar, karkashin karantarwar manzon Allah, karkashin sunna ta manzon Allah. Fa innal qur'an, lallai qur'ani. Ila sunnati ahwaju min as-sunnati ila alquran, shi qur'anin buƙatuwarsa ga sunna tafi buƙatuwar sunnar ga qur'ani. Me yasa? Shi qur'ani zai iya zuwa da wani abun mujmal ne, me zai fassara shi? Ko dai aikin manzon Allah, ko maganar manzon Allah, ko kuma umarnin da manzon Allah zai bada a kai, shi zai maka bayanin abin da qur'ani yake cewa a yi. Misali, Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku bada zakka, ba shi kenan ba? To ya sallar take tsaye da ita da aka ce a yi? Shi sa wasu da suka shiga rudu, suka shiga rikicewa, sai suka zo sallar ma suka maida ita abun wasa. Akwai wanda ya taba zuwa lokacin da ake bugawa da irin wayannan masu aqidar, yace to ai ita kanta sallar, ya samu wayansu a nan garin suna sallah yadda muke sallah, sai yace su ma kafirai ne. Saboda na suka samu azhar hudu, la'asar hudu, magariba uku, isha hudu, asuba biyu, ina suka samu? Ba inda za ka kawo, duk inda za ka nemo qur'ani sai dai tawili. Ka dauko wannan
an ce masana wasu lasa waru ba ya ce ai ayoyin sallar kenan ke nufi masana raka'a biyu salasa uku uku ruba a hurhudu ko ba haka ba kaga ai nan tawili ake tafiya amma kaba kanka sauki fa manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli shikenan kai yadda manzon Allah yayi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana in an tabe ka me yasa kai da manzon Allah yayi Allah ne yace laqad kana lakum cikin qur'ani fi rasulillahi dangane manzon Allah uswatun hasana dan haka wannan mutumin da yazo sai yace ba haka bane Allah yace wasjidi warka'i an gane ko ku yi sujada ku yi ruku'i da aka ce za a yi miƙe tsaye kawai ya kai ƙasa ya dago yace ya gama sallah shikenan to haka suke yi yanzu akwai wannan mutumin sunan shi Tal'udi inda kun taba gani ko kuka ji bidiyon shi da aka yi muƙabala da shi wani Tal'udi haka yake sallar kawai zai buga kai daga ya gama sallah ya zo hannan garin yace musu gaba ɗaya kafire ne su ma nan garin duk yadda za ka yi sai ka bi yadda manzon Allah ya da aka matsa suka ce ai wai sallah da sauran ayyuka tun daga manzon Allah har zuwa yanzu an taba yankewa al'umma ta yanke saboda haka haka zo kaga sun koma inna wajna aba ana ala ummatin wa inna ala asarihim la muqtadun haka kafirin farko ma suke cewa duk wani abin da za a yi ba ka da aya da za ka rike mai karfi da ta wuce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana dan wallahi in ka bita duk wani abin da za ka yi a rayuwa sai kaga manzon Allah yayi ko ya ce ga yadda za a yi Allah ka sa mu dace dan haka yace wa iza sami'ta ar-rajula idan kaji mutun ya ta'anu alal asari yana suka akan hadisai wala yaqbiluha bi yadda su ba aw yunkiru shay'an min al-akhbari ko yana musun wa'ansu hadisan manzon Allah fatahimhu alal islami ka tuhume shi dangane da musuluncin sa li anna min ma'ana shahadati anna muhammadar rasulullahi domin na daga cikin ma'anar ka sheda Muhammad manzon Allah ne da'atuhu fi ma amara kamar biyayya cikin abin da yayi umarni wa tasdiquhu fi ma akbara da gasgata shi akan abin da ya bada labari wa sinabu ma naha anhu wa zajara da nisantar abin da manzon Allah yayi hani kuma yayi gargadi wa alla yu'budallaha illa bima shar'a karka yadda ka bauta ma Allah sai abin da manzon Allah ya shar'anta da shi ake bauta ma Allah haza ma'ana shahadatu anna muhammadar rasulullah wannan ita ce ma'anar kalmar shahada bangaren ta na biyu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ita take nufin wannan ma'ana an gane ko wallahu jalla wa ala yaqulu Allah na cewa wa ma atakumur rasula fakuzuhu abinda manzon Allah ya zo muku da shi ku rika wa ma nahakum anhu fantahu duk abin da ya hane ku ku bar shi kaga ai nan shi manzon Allah aka ce ya hani ba qur'anin aka ce in yayi hani ba sai mutai dauki wannan fasara ce ai an ce ne ma ata kuma rasula fa kuzuhu abin da yazo da shi me yazo da shi qur'ani sai ta to shi aka ce ku rike to ma na hakum anhu fa an gane wa ma na hakum anhu fa ashe ba manzon Allah bane zai ga ana bai ce kaka kara ayi kaza a bar kaza ku yi kaza ku bar kaza kaga me yake hani dan haka fantahu ku hanu hashari aya ta 7 yace ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula ya ku masu imani ku yi biyayya ga Allah ku yi biyayya ga manzon Allah yadda aka ce atiullaha haka ate atiur rasula ku yi wa Allah da'a ku yi wa manzon Allah da'a fi ma akbara wa naha wa zajara anhu kan abin da ya bada labari ko yayi hani ke gargadi akai kuma da'a da aka zo sauran manyan malamai da manyan masana sai aka ce me ba a ce wa atiu ulul amri ba sai aka ce wa ulul amri domin su da'a su muqayyada ce tana iyawa su yi abin da ya saba ma Allah da manzansa shi ko manzo Allah ya tabbatar da ba zai yi abin da zai saba mai ba wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahayin yuha baya fada san zuciyarsa dan haka Allah ya hada yi mai da'a da yau manzon Allah da'a amma da aka zo ulul amri sai aka ce wa ulul amri ba a ce wa atiu ulul amri ba domin su da'a su muqayyada ce suna iya cewa ayi abin da ya saba ma Allah an gane ko shi ko manzon Allah ma'asumi ne bai yin abin da ya saba ma Allah malam yace fal wajibu alal muslimi wajibi akan musulmi an yatamassala
ya misaltu ya rungumi ma ja'at al ahadisi abin da yazo cikin hadisai ar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga manzon Allah zai Allah tabbata a gare shi li annaha wahyu sani domin su hadisan wahayi ne na biyu wahayin farko alqur'ani wahayi na biyu hadisan manzon Allah li anna al usul al adilla domin asali na dukkan wata hujja fil islami al mujtami'a alaihi awwalan al qur'an duk wata hujja da mutum zai fara nema cikin addini farko dai a ce ma kawo aya in babu aya fa saniyan as sunnatin nabawiyya sai aje na biyu sunnar manzon Allah innan ma salisan al ijma sai azo ijma'i akwai abubuwa da yawa da suke tasowa a yanzu ko yana da fito muna shi sa manzon Allah yake ce mana shi duk wani abin da ka gani na abinci da Allah ya tashi sai ya ce hurrima alaikumul maitata waddammu walhamul kinzir sai tsare ya tsintsince mai haraman sauran da aka yi shuru ba a ce ba fa suna iya zama halal da Allah ya tsinto halal din ne ya gaya mana ya kyale mana haram to da yau sai ka zo ka ga abin da zaka ci ko zaka sha ma sai gagare ka an gane saboda a lokacin da Qur'ani yake sauka cikin Larabawa zaka ji an ta magana ne sha'ir da alkama da wane ne mu yanzu mai muke magana da shi in ka zo sha'ir ma wani zai ce bai san ma me sha'ir ba ko ba haka ba amma ya san gero ya san dawa ya san wake ya san maiwa an gane to wa'ancan da aka cire su ne haramtattu da aka zo wajen abin da zai iya sa maye sai manzo Allah ya ce kullu muskirin kamru duk abin da zai ja hankali giya ne kaga da an yi shiru ba kyale ba sai mu tafi tafiya da abubuwa da yawa mai gani a neman harantawa kansa to abubuwa suna da yawa sai Allah ya kyale su dan haka manzon Allah ya yi bayanai akan abubuwa wanda su ne na halal ko na haram a cikin addini da yawa wanda wajibi ne mai riko da su ko mai aiki da su akan karantawa ta manzon Allah Allah ka samu dace kuna da fitulu yace hazihi al adillatu wa innan hujjoji la yajuzu lil insani an yaqul bai halatta mutun yace ana la astadillu illa bil qur'an faqat ni ba zan yi hujja ba sai da qur'ani kawai wala astadillu bis sunnah ba zan yi hujja da sunna ba kama ta qulul khawarij kama inda khawarijawa suke cewa wa man naha nahwahum da duk wanda ya bi irin tunanin su shi ma ya zama ba khawarije wai quluna suna cewa innal qur'ana mutawatirun wai qur'ani mutawatiri ne wa ma'sumun kuma kararre ne minal kilal daga cikin dukkan wani kurakurai wa amma sunna sai ce ita ko sunna fa hiya riwayatun min ar-ruwati wai riwaya ce daga cikin marwaita ya tatarraqu ilaiha al-khilal ana iya samun wani khilal daga cikin ta to in haka ne ai shi ma qur'anin ba a rubuce zo haka ba ko qur'anin nan ba ko manzo Allah lokacin da yake raye da zaka dauko qur'anin da muke da shi yanzu manzo Allah ba bai san an mai da shi cikin irin wannan takaddun haka ba wanda suke irin wannan magana su ma sun manta da su zauna a Maiduguri da suke ko a inda suke karatu za su ga cewa mutane ne ga su nan da hannu suke ta rubutunsa rubutunan da ya zo da can an yi ma rubutun ba fataha ba kisra ba damma ba komai kafin nan ma an yi rubutun babu ta'un sa'un ya'un an gane ko shinun sa'un duka babu wannan dige-digen sai da wani ya zo ya diddiga su dan a gane larabcin wannan da larabcin wannan sannan aka zo aka yi fataha kisra don masu kun aka zo aka yi duk da haka qur'ani gashi nan a yadda miki kuma lafiyayye babu abin da ya same shi haka sunnar manzon Allah yau da wani zai zo da hadisi haka nan malamai suka yi tabi za a gane cewa hadisin da wani ya kawo kago shi kuma sai manzon Allah yake fada tun yana raye duk wanda
ya kirkiri wani abu ko ya faɗi wani abin da manzon Allah bai faɗa ba sai manzon Allah ya ce tattali manzon sa a gidan wuta. An gane ko? To kaga kenan saboda ya san me ana iya kirkiro abubuwan a ce mai. Dan haka ya ce haza ihtimamul lil umma, in mutum ya tsaya haka ma kamar tuhuma ce ga magabata. Wa ulama'i hada malaman su wa sahabatu wa tabi'in, da sahabbai da tabi'ai allazina laqalul akhbara ba'da adamin sika, wanda suka dauko akhbar din wa adamul amana, wai babu sika babu amana kenan idan yace haka ne. Faqad akbara an-nabiyyu an ha'ula'i bi qawlihi, manzon Allah ya bada labari dangane da irin wa'annan mutanen, inda yake cewa yushakku rajulun sha'banun ala arikatihi, ina jin shakka ko kokwantan kaga mutum sha'banun a koshe ala arikatihi akan yar kujerarsa hardaddiyarsa, ya kula yana cewa bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla, wai tsakaninmu da ku littafin Allah, fama wajadna fihi min halalin istahalalnahu, mu kawai ba mu taba ganin wani halal da ke ciki ba face mun halattar, wa ma wajadna fihi min haramin haramnahu, abinda muka samu ciki na haram za mu haramtar da shi, amma maganar hadisai ba ruwanmu da ita ba mai da ita ba ba samu ba yanzu. Da yawa ga sunan suna ta da'awa. Summa qala sallallahu alaihi wasallam ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, ku saurara, nazo da qur'ani da kwatankwacin qur'ani. Mai manzo Allah yazo shi bayan qur'ani, wallahi hadisan shi, saboda haka yazo da qur'ani da kwatankwacin su. Qala alaihi salatu wassalam nadarullahi imra'un, Allah ya ji kan mutun da sama a maqalati, yaji abin da nace fa wa'aha, ya kiyaye dalla dallar abin da nace, wa ballagaha, kuma ya isar da abin da nace, kama sami'aha, kamar yadda ya ji, bai kara min ba bai rage min ba. Wannan mutum ma dalla da abin da ya aikata. Fa rubba muballigin aw a min sami'in, da yawa wanda akan isarwa yakan tsare ya kula ya bi sama da wanda ya ji daga manzon Allah. Yau ga mu ji muka daga manzon Allah, ko ji muka an zo an gaya mana manzon Allah ya ce, amma gashi nan muna ta faɗa wajen kare sunnar manzon Allah don mun tabbatar da abin da ake gaya mana magana ce ta manzon Allah, kuma aiki ne nasa. Allah ka sa mu dace. Wa qala alaihi salatu wassalam lamma khataba fi arfatin, manzon Allah ya faɗa lokacin da ya hudu ba a cikin arfa, ya ce laybul ganna shahida minkumul ghaib, lallai wa'anda suke nan su isar mu da wa'anda ba su nan. Me za a isar musu? Maganganun da ya faɗa, jawaban da ya yi, saƙon da ya bada, a isar musu. Idan ba isar ba, ta yaya saƙon zai zo gare mu? Fallazi sami'a, wanda ya ji, yuballigu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya isar daga manzon Allah, hazihi amanatun, wannan amana ce, qama biha ruwatul hadis, marwayta hadisi suka tsaya a kanta, wa rijalul hadis, da mazajen hadisi, jazahumullahu khairan, Allah ya saka musu da alkhairi. Wasanu sunnatin nabawiyya, sun kare sunna ta annabi, anid dakhili wal khazibi, wani ya shigar ko ya ƙarya, ko ya ƙaryata sun kare ta. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ballaguha, sun isar da ita, naqiyatan safiyatan, tsarkakakka tarkadaddiya, kama waradat anin nabi sallallahu alaihi wasallam bi amanatin, kamar yadda tazo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbata a gare shi da amana. Wa haza min mu'jizati haza ar-rasul, wannan daga cikin mu'jiza ta wannan annabi. Fa sunnatu laysat muhall at-tawaqqufi aw ihtimamin, sunna ba wurin tsayuwa bane ko kuma tuhuma, bal yujibu at-tasdiqu biha, dole ne ma kawai mutun ya gaskata da sunna. Wa yajibu al-amal biha, wajibi ne aiki da ita, kama yajibu al-amal bil qur'an, kamar yadda zama wajibi da aiki da qur'ani. Li'annaha wahyullahi min Allah, domin wahayin Allah ne kuma daga Allah. Qala ta'ala fi haqqi rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukaki ya faɗa dangane da haƙƙin manzansa, yace wa ma yantiqu anil hawa, manzan Allah bai faɗi san zuciya, in huwa illa wahayi yuha, duk abin da ka ji yayi wahayi ne da Allah ya mai. To idan Allah yau bayan Allah ilhamar su faɗi abin da ke daidai ko su aikata daidai, me kake tsammani ga manzan da ya fi so a cikin manzanni, annabin da ya fifita cikin annabawa na farko kuma na ƙarshe a aikowa, saboda yin bushara gare shi, duk wanda zai zo sai an gaya mai akwai fa annabi mai suna Muhammad,
haka akai ta bushara akai ta bushara har Allah ya kawo shi sai kuma yazo a ce abin da ya fada ƙarya yake yi shugaban kafiran duniya ma an je gurin sa an kai complaint wurin sa ya tambaye su tunda ya taso a cikin ku ya taɓa mana ƙarya ta mu ƙarya babu makiyin manzon Allah a lokacin irin Abu Sufyan amma ya kalli mutumin nan yace mai tsakani da Allah tun daga yaron sa har zuwa yau bai taɓa mana ƙarya ba yace to kuna tsammanin mutumin da bai muku ƙarya ba tun daga yaro sai da ya kai shekara 40 sai yawa Allah ƙarya ku bai muku ƙarya ba tsayin ku na mutane ba wanda in ma ya muku ƙaryan zai iya muku ya zauna lafiya ba ku iya gane komai sai ma Allah da ba zai da in ya mai ƙarya zai tona mai asirin kai ƙarya sai ma Allah ƙarya to dan ku je dai ku saki tunani ku nazarin abin da ya zo muku da shi ku gani ya yake Allah ka samu dace abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana rabbana la tu'akizna in nasina waqtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina rabbana wala tahmilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin akwai tambaya kafin a kira sallah wa alaikum assalam kware da ayoyi ma da yawa sun kareta shi ai Allah magana ma yake cewa Allah bai magana ma ka kareta Qur'ani ne ma gabaki daya saboda haka ba halittar Allah bane maganan Allah ne shi sa Imam Ahmad bin Hanbal ya wahala a cikin kurkuku domin da ba dan Allah ya taimake mu da shi ba to lalle ku da an samu matsala saboda malamai da yawa sun yadda ko dan tawilin kar a kashe su ko kar a daure su ko a kazartar da su suka ce eh sun yadda Qur'ani makhluqun amma a zuciyarsu ba suna nufin wai makhluqun na halitta ba shi ko Imam Ahmad ya tsaya ya ce ba yadda za a yi gusa akan Qur'ani gairu makhluqun alqur'anu kalamullah ba halittar ce ta Allah ba magana ce ta Allah ba zai yi a korewa Allah magana ba bayan yana magana ya kawo nan ayoyin wa kallama Allahu Musa taklima wa ma tilka bi yaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ushbiha ala ganami alqiha ya Musa an gane maganganu dai Allah ya dewa Allah ka samu dace dan haka da zaran mutum ya tafi irin wannan to ya saki layi Allah ya dawo da shi kuma na kware kan hanya assalamu alaikum to shikenan ko wa alaikum assalam don Allah don son annabi ba a cewa don Allah don annabi don Allah don son annabi don son annabi ibada ce ka gane yawwa wa alaikum assalam haka ne don girman Allah an gane ko don ubangijin Ka'aba duk za a iya cewa don mahalicin sammai da ƙasai don wanda ke sama babu dirka ba turken da ya tare ta duk Allah ne ba kurkusu Aisha yake cewa ana cewa haka ana cewa dan girman Allah ai mai girman ne shine ai ka hada mutun da Allah ne a ban gane ba wani yace ba a cewa haka ce dan girman Allah Allah ya wuce ka ce wani dan girman Allah ke ka san akwai lafizan Hausa da wasu in suka tafi akwai lokacin da wani ya ce Abubakar Gumi tafsirin sa gaba daya yayi kuskure wai a ciki ya ringa sa ubangiji wai yayi shirka ya ce ubangiji ya ce wa Allah uba wannan kuskure ne mutum yana nema ne ya tafi je kai kwakwalwarsa inda bata kai ba ka gane idan mutum ya ce dan girman Allah kai min kaza ai girman Allah yake nufi da girman sa da yake da shi ka kalli girman kamai wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham ana cewa ka dubi zumuncin da ke tsakanin mu to dan an ce ka dubi girman Allah kuma kai ma kaza sai a ce kai laifi ka gane idan aka tafi za a tafi irin wannan sai kaga ana ta wannan akwai wanda ya ce Jafar shi ma Jafar gaba daya ya ta kurakure ya ce wai ubangiji wai yayi wa Allah ma wannan kenan ya sa wa Allah ya zama da Allah uba kaga wannan kuskure ne Allah ya sauwake dama mun yi addu'a ko ina mai kiran sallah to bismillah